Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Darasin mu zai magana akan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ɗabi'a, ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Shi yasa wasu malaman suka ce ba a san kyakkyawar ɗabi'a ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi kyakkyawar ɗabi'a sannan aka fuskance ta. Allah yana faɗa maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yana cewa wa innaka la'ala khulqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ɗan kirki ne sallallahu alaihi wasallam, wato lalle kana da ɗabi'u masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yake faɗa a cikin hadisinsa ya ce ni an aiko ni ne domin na cika kyawawan ɗabi'u. To menene kyawawan ɗabi'u? An tambayi na Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa ake tambayta menene ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace ɗabi'unsa alƙur'ani ne. Abinda alƙur'ani ya tabbatar a yi Annabi yana yin su daidai gwargwado, abinda alƙur'ani ya kore ya ce kar a yi wannan shine. Nana Aisha take cewa kana karanta suratul mu'min, yace to wannan su ne ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai haƙuri. Suka ce ba a san haƙuri ba ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna yadda haƙuri yake. Wata rana wani mutum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabo sai ya zagayo ta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya janyo rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja har ta yi shati. Annabi ya juyo ya ce menene, sai ya ce to ai ni ma baka bani ba. To kaga yanda Annabi sai ya haƙuri ya ɗauka ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na amsa gayyatar bayi da kuma waɗanda suke yaya. Akwai lokacin da wata mata zo ta ce tana son ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya bata lokaci har suka zauna a gefe a unguwa, ya saurari bukatarta ya kuma bata shawara, ya ɗora ta akan abin da zai ɗora ta na daidai sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa gidansu Anas, aka gayyace shi. Anas sabon boy ne na manzon Allah, wato me yi wa manzon Allah hidima ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi sallah a gidan kuma ya ci abincin da suka yi dan shi.